ku manta ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura. Ya ne a bas comment. Wai ni na ji wai ana wani wai wajen na wani wai abokan aljanu ko? Kai ni ma dai haka naji ana faɗa amma kai shiru lakum kasidi. Dan guraren nan hadari ne da shi. A yanzu muna zaune ma za mu iya ganin wani ya jira a cikin tsakiyar mu. To ni da kake maganan in yi shiru. To kwanan nan ma maganin aljanun zan fara bayarwa. Allah bas comment. In baka sani ba kwara ka sani. Ka ce za mu ba. Ni bari ka je in gaya maka ni nan. Baka san me shiri na ba kawai ka banni kawai inda ka gani ka. Na bakka. Dole. Mutum da me zai je ga canjin kuɗin nan kowa yana cikin matsala. To amma baka san me ba. Aljanu fa ba fa mutum ba za ka fara ba magani. Aljanu fa. Ni na san abin da na taka. Kai shiru. Ni na san abin da na taka. Wuraren nan da matsala kai shiru. Dan suna nan maybe suna jin. Wallahi ba zan yi shiru ba. Idan na yi shiru Allah ya tsine min albarka. Kai baka san me na taka ba ne kawai ka banda kawai. Abin da nake so da kai kai shiru wuraren nan akwai su da yawa. Wallahi ba zan yi shiru ba ka san me na taka ba ne kawai ka kyale ni. In kai baka shiru. In kai kana jin tsoron su ni ba jin tsoron su nake bayani. Abin da Allah ya ma'aljanu albarka. Allah ya muku albarka. Ka taba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka za